Su biyu ne 'yan mata suka zo wurina. Dukkaninsu sa'annin juna ne, kana ganin su dai sun riƙa kaman gwanda. Kowacce ta yi lubus, ga ni'imomi a tarin ƙirji, ga luwai-luwai a tarin baya. Suka zo, bayan mun gaisa da yake ni kuma rana a ƙofar ɗaki nake zaune. Sai na ce ya aka yi, za ku wuce ne kuka zo mu gaisa? Ta ce a'a, wannan ce na rako ɗayan, ta nuna ɗayan. Na ce to, ina kika rako ta? Ta ce wurinka. Na ce me ya faru? Aiko ki aka yi? Saboda na san ba ku taɓa zuwa wurina ba kuma ba abin da ya kawo ku. Ta ce a'a. Ce mata aka yi wai in an shiga ɗakinka ana jin daɗi. Shi ne ta zo ta gani, ni kuma na rako ta. Na ce kamar ya an shiga ɗakina ana jin daɗi. Ta ce eh to, labarin dai an gaya mata komi da komi amma dai ga ta nan. Na ce ke me aka gaya miki? Sai ta kalle ni, ta yi murmushi ta sunkuyar da kai ta ce kawai mu shiga daga ciki. Na ce to ita kuma in mun shiga wannan fa? Ta ce a'a ni zan je in dawo ne ko in jira ku a waje. Na ce a ki dai je ki dawo ɗin. Ta ce ni ba a so in ji daɗin ne in na shiga. Na ce a za ki ji daɗin amma ba yau ba. Ta ce to shi ke nan. Ta ce ga ta nan zan je in dawo. Ta juya ta tafi. Na kalle ta ita ma ta kalle ni wadda aka bari. Na ce to zo mu shiga ki ji daɗin da ake ji. Ta ce min to. Na tashi kuwa na buɗe ƙofa na tura. Na shiga. Ta biyo ni. Na tura ƙofa na sa sakata. Sai ta tsaya a tsakiyar ɗakin tana wasa da 'yan yatsun hannunta. Nan kuwa daga bayanta na zo. Kawai sai na maƙale mata. Nan fa na fara shashshafa ta ina mata filasta. Na ce mata wane irin daɗi kike so ki ji? Domin daɗin da ake ji a ɗakina kala-kala ne. Ina wayannan maganganun ina sarrafa ta tun daga wuya har zuwa gwiwoyinta. Na yi carab, na yi cap da 'ya'yan mangwaronta. Na fara matsatsaka su. Ina lugwuiwuita su a hankali a hankali. Ita kuma ba tare da ta yi tirjiya ba. Yayin da ita kuma zarmalulu ta harzuƙa ta kumbura. Na fito da ita a matsayin macijiyarta. Sai yawo take alwaluwanta. Hakan ba ƙaramin rikita mata tunani yayi ba. Kafin ka ce mene ne kawai sai na ga jiri ya ɗebe ta tana ƙoƙarin ta faɗi ba ta iya tsayuwa a ƙafafunta. Nan dai na samu da ƙyar na ɗauke ta na kwantar da ita. Kafin ka ce mene ne kuwa na fara buga mata mai kan taɓarya.